Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. Duk wanda yake amfani da WhatsApp ya san cewa an fito da feature din linked device wanda zai ba wa mutum damar samar da secondary device da kuma primary device ta yadda koda a ce baka kusa da asalin wayarka zaka iya accessing WhatsApp ɗinka. Misali sai ya kasance mutum yana da tablet yana kuma da normal Android smartphone kenan, zai iya buɗe primary WhatsApp ɗin shi a wannan smartphone ɗin, sannan sai ya amfani da tablet a matsayin companion device wanda zai yi linkin wannan WhatsApp ɗin nashi. Duk chat ɗin da ke cikin waccan wayar idan ka buɗe wannan wayar zaka gan shi. Haka kuma zaka samu damar ɗora status ne daga cikin primary phone ɗinka, daga nan kuma ba za ka samu damar ɗorawa a shi secondary ba, wato companion device ɗin. Haka ne aka samu wannan ci gaba da ya ba wa mutane damar accessing WhatsApp ɗinsu ba tare da asalin wayarsu ba. Sai dai zuwa wannan lokacin za ka ga cewa babu yadda za a yi mutum ya sirranta chat ɗinsa, don idan ya saka da thumbprint a waccan wayar, matuƙar bai zo ya saita a wannan wayar ba, babu yadda za a yi chat ɗinsa na wannan wayar su buya. Yanzu ne kuma suka yi ƙoƙari suka fito da wani feature ta yadda zai ba wa user damar saka passkey ko kuma locking chat kenan a takaice, ta yadda mutum a primary phone ɗinsa zai yi locking chat ɗin, yadda idan ya zo accessing ɗinsa a waccan companion device ɗin dole sai ya yi amfani da wannan password ɗin da ya kulle wannan chat ɗin a wancan wayar, kuma da zarar mutum ya kulle chat ɗin a lokacin yake fara aiki. Don haka duk wanda yake ƙoƙarin accessing WhatsApp ɗinsa da waccan wayar da ya saita da kansa ba zai iya buɗe wannan chat ɗin da aka kulle ba har sai ya yi amfani da waɗannan password ɗin. Wannan wani salo ne na ƙara ƙarfafa wa users a gwiwa wurin tabbatar musu da cewa chat ɗinsu suna cikin sirri kuma suna cikin tserataccen hannu, ta yadda ba za su iya faɗawa hannun masu leƙen asiri ko kuma masu duba wa mutane abubuwa ba. Fatan za ku ji daɗin wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke ya sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan wannan shine lokacin ku na farko da kuke following ɗinmu ko kuma kuke bibiyar bidiyon mu a Facebook ko WhatsApp ko Instagram ko TikTok, muna so ku yi following ɗinmu sannan ku ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.